Turƙa shi, ana wata ga wata. Fitattun jerin jaruman Kannywood mata na Arewa. An samu hatsaniya, mata da yawa sun rasa award a sakamakon rikici da ya ɓarke tsakanin matan. To masu sauraronmu, wannan abu ya faru a garin Kano ne, a wajen ansa award na shekarar 2023, ma'ana 2023. A wajen ansa award ne aka samu rikici da hatsaniya da tashin hankali. To sai dai mata kaɗan ne ƙalilan waɗanda suka samu nasarar samun award, amma duk sauran a sanadiyyar hatsaniya ba su samu ba. To masu sauraronmu, muna ba waɗannan mata haƙuri waɗanda suka rasa nasu, sai su tara a shekara ta gaba. To masu sauraronmu, mata da yawa sun yi baƙin cikin a rashin samun award ɗinsu na shekarar 2023, kamar yadda ta faru da su. Mu da abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba. To masu sauraronmu, idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon da Allah, ku daure ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙarar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabbin ayyukan za su zo muku kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron wannan bidiyo, sannan da Allah ku daure ku yi like, ku yi share, ku yi comment domin jin ra'ayoyinku akan wannan abu da ya faru a garin Kano a wajen ansar award na shekarar 2023 akan jaruman matan Kano da ya faru a Arewa. To mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba domin jin ci gaban wani sabon labari.